maraba mu zuwa dandalin mu na waye shi dandalin da za ku ga waye jarumin da yi fice abinda ake bukata kawai ku danna mana subscribe sannan ku shiga cikin YouTube ku rinka kallon zafafan bidiyoyin mu a waye waye shi sauna mai dauna in kika so ne mai dauna in kika so ne saboda ZIZBOY mutumin kware ne ku fara danna subscribe kafin ku ga sababbin bidiyoyi na waye shi ku danna mana subscribe za ku ga zafafan bidiyoyi waye shi bidiyon da za su nishadantar da ku gare ku ga ZIZBOY